Assalamu alaikum abokina, kaga yadda ake exchanging na hashcard. Bayan ka shigo na wajen mining din sai ka taba wajen hashcard. Za ka card din suka baka, kaga sunan ma rock and spider da dai sauransu. To hanya mafi sauki gaskiya shine ka je ka shiga Telegram ɗinka sai ka yi searching na BTCS. Za ka group guda biyu under global search, sai ka shiga na farkon don yayi mutane da yawa. Bayan ka shiga za ka ana ta turo message na wayannan card din. Kan misali yanzu gashi sun turo mu ɗauki spider card, sai mu yi copy din shi, sai mu je can cikin satoshi din, kaga spider, sai ka ga nan ne spider, sai ka yi join. Bayan ka yi join kaga shi nan, sai ka goge wannan sauran bayanin card din, sai ka yi confirm. Kaga nan hashcard can join successfully, kawai sai ka yi close. Kaga shi nan da zaran ya cika, shi wanda ya yi initiate din wannan exchange hashcard zai execute, kowa zai samu wani percentage cikin hashcard din. Kaga yanzu yana 396. Ba sai ka yi join na group din na Telegram ba, saboda gaskiya yana ce ma data. Kana iya duk ka tashi sai ka je kawai ka yi searching. Duk lokacin da ka yi searching, da zaran ka yi back, kaga ba tare da ka shiga group din ba, ka shi kenan ya bace. Kana duk lokacin da ka yi bukata sai ka rubuta BTCS, kaga yana ya dawo, sai ka shiga. Duk card din da kake bukata sai ka ɗauka, kawai sai ka je ka yi join. Ba sai ka yi join a nan cikin group ba, ka je can cikin satoshi sai ka yi join. Kaga shi nan sai ka yi da sauran. Sannan kuma kana iya ka shiga nan wajen white paper, za ka ga wanga rubutun, sai ka yi ƙasa, sai ka taɓa wannan rubutun na ƙasa. Ka yi ta taɓawa sosai, za su zama you have successfully get satoshi card. To gaskiya satoshi card ya yi wa yanga, ka wanga yana hash 4k, to shi satoshi za ka gan shi 100k. Gaskiya ka yi kokari ka yi shi. Kuma sun ce nan gaba za su ba damar a yi mining na Bitcoin da wannan hashcard din. Allah ya samu dace.